Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye. Zamu nuna muku ko kuma zamu kawo muku yanda zaka duba duk wata channel da kai subscribing ɗinta akan YouTube. Ma'ana dai abin da nake nufi anan shine so tare akwai lokacin da zaka ga mutum yayi subscribing ɗin channel da yawa domin samun bidiyoyin su. So amma idan yana buƙatar wani bidiyo a cikin wata channel da yayi subscribing sai kaga ya tafi search box, ma'ana yana searching ɗin sunanta bayan kuma ya riga yayi subscribing ɗinta. To wannan zan kiran shi kaman wahal da kai ko kuma na makamancin haka. So amma na san dai hakan tana faruwa ne sakamakon rashin sani inda zaka je ka nemo inda channelist din da kai subscribing din su suke. So saboda haka wannan bidiyo namu zai je kai tsaye ne zai nuna muku yanda zaka ga duk wata channel da ka taɓa yin subscribe tun daga farkon fara YouTube ɗinka har zuwa wannan lokaci. Yanzu dai bara mu je kai tsaye domin nuna muku yanda zaka ga channel din da kai subscribing ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu da farko misali ka shiga YouTube, kamar yadda kuke gani yanzu haka ina cikin YouTube channel YouTube dina wanda nake kallon bidiyoyi a cikin shi. So yanzu idan ka shiga YouTube kamar yadda kake gani yanzu haka, idan ka duba jerin kasan nan zaka ga wasu jerin abubuwa: home, short, plus, subscription da kuma library. So zaka shiga subscription ne. So idan ka shiga subscription kamar yadda kake gani yanzu, idan ka duba ga wasu videos nan, so amma sama idan ka duba jerin sama ga wasu channels nan a jere, a gefe kuma ga on. To wannan all link nan zaka shiga. So kamar yadda kuke gani yanzu nan jerin channel din da ne subscribing ne daga lokacin da nake YouTube ko daga lokacin da na fara YouTube zuwa wannan lokaci. Ni iya channel din da ne subscribing kenan saboda bana wani bibiyar channels da wannan channel nawa, kunce da wannan email din nawa. So wannan sune jerin channels din. To anan da kake gani ko da channels dubu kai subscribing anan za ka gansu a jere, an jero masu, ba za a cire ko daya ba. So duk wanda kake bukata sai ka shiga ciki ka dauko abin da kake so ka dauko. Yanzu kamar ni yanzu bana shiga Umar M Sharif, kuma gashi ya kawo kai tsaye zuwa ga bidiyoyin Umar M Sharif wanda zan iya kallon duk bidiyon da nake so ga sunan kamar yadda kuke gani. To kai ma haka ta wannan hanyar ne zaka bin Allah da ka gano duk wata channel da ka taɓa yin subscribing domin kallon bidiyon ta ba sai ka je search box kana ƙara rubuta sunan channel bayan kuma ka riga ka yi subscribing ɗinta ba. So alhamdulillah wannan shine abin da dai bidiyon mu ne ya kumsa. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Please kar ku manta, wanda duk bai mana subscribing bai daure mana, domin ko subscribing na matuƙar taimaka mana wajen kawo muku abubuwa daban-daban. Sannan kuma kar ku manta kuma da like din wannan bidiyo, domin ko like din bidiyo yana matuƙar taimakawa wajen yaɗuwar shi zuwa ga al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.